Ya. Gidan yan uwanmu ne. Ya. Ina miki gargadi. Kada mu shiga ki mun rawar kai. Ki kama kanki. Ki natsu. Kada ki zubar min da mutunci. Gidan masu kuɗi ne. Gidan yan uwanmu ne. Allah sarki. Ya, in an ba mu abinci, ki ce mun koshi. Ci mi harka packaging. Mi harka packaging. Ya kada ki zubar min da mutunci. Ba sai abinci ba. Ba cin abinci. Sun kudi mota. Gidan masu kuɗi ne ki. Na san in muka je za su iya ba mu kuɗi ko abinci. Assalamu alaikum. Akwai kari na rantse da Allah ya kira miki kari. Gobi Allah. Packaging aka ce miki. Assalamu alaikum aunty. Salamu alaikum. Salamu alaikum anti. Wa alaikum assalam. Haske yau ku ne a gari. Wallahi mu ne. Anti ina wuni? Lafiya kalau wallahi. Lafiya kalau kwana. Ina wuni anti da ni ne an zo. Iya ku ne a gari kenan. Wallahi ya nace bari mu zo mu gaishe da ku. Yau an tuna da mu kenan. Wallahi ba zumunci ba. A gaskiya yana da kyau. Kama kanki dan Allah haba. Ban san hauka. Ce muke gidan yan uwana ne kina tuno. A ba komai wallahi anti. Wani abu ne? A ba komai wallahi. Oke to. To wallahi muka ce bari mu zo mu gaisa. Wallahi. A kasa ma mun zo. Ko a kawo muku abin tabawa ne. Wallahi anti abin abincin wallahi da zamu kafin ma mu zo wallahi mun ci abinci mun koshi ko iya. Wallahi mu ci abinci ba ta ce mun zo wai mu ce mu ci ba. Ga yunwa ki ce ban ci abinci ba. Idan masu kudi ba. Ke da yake ma kaci ya ce me na ga miki haka package. A ji a kawo abinci da yawa. Kai Khalid mika musu. Ga zubar da mutunci ko? To. Ki Allah gafara can. To ba yawa an gode an gode. Ane ne sa ta. An gode. Yawa. Anti kuma har da cokalin ma aka sa daya. Wallahi to ya za a yi. Wallahi mun gode Allah ta kala. Amin amin. Ke kin san dai ba ki. Anti ya ga zobo mana. Ku sha ba damuwa. Kun san dai ba gidan uwanku bane ko? Anti ya iya zobo anti mu ne. Antinku ɗan uwanku ne? Anti mu mana. Ta bagen bakin ciki ba ku da ƴan uwa a arewa sai dai kudu saboda kada mu je mu ci abinci. Mun zo gidan ƴan uwanmu na an ce ai packaging kika ce ke zaki amma mun zo kin tuna mana asiri. Packaging ne ki wannan. Packaging ne mana. Packaging ne mana. Ha ƴan uwanku kuna da ƴan uwa a kudu? A arewa kai? Kuna da ƴan uwa a arewa? To da ka ki san musu. Wallahi dai ki sha zo ku. Shi ma dan dai kawai kayan basu. Ha Din na gaya miji. Haka kira. Mun je yin mai alale. Kiri ka sawa ba, an ba mu alale. Kin ga in wannan zubar da mutuncin ni duk ba na so fa. Ya, duk ba na so. Amma duk ke kullun burin ki kawai kika kin zubar min da mutunci. Ban samu a baki. Sa kan shi ma dan ya zama dole ne yake ji. Da yanda zai toshe hancin ki wallahi ba ki Haladu gidan dai uwa ko? Gidan uwan mu ne in kin zuciya ke ma mu je gidan uwan ku daga nan. Kana to ki ba su wannan ganye. Wallahi ko bari ki gani ne. Ki kwantar da hankali. Wallahi ko koshi na yi. Ko ne na rantsa miki Allah kin ga leda da an baki wallahi wannan zuba an zuba ni in baki da bagin hauka an ci ai baki ai sun fi ganin girman mu wallahi da sun fi ganin girman mu Haladu kin kusa sun yi wa fa. kin ta maganki Kana ki ba su ya lase kwano. ya Waje kaya mana haka. Ba zo da mutunci. Amma ni ne na kenkero miki girma ai. Gidan yan uwan ku ne? Ni bai na alfahari da gidan yan uwan mu. Wallahi na alfahari da gidan yan uwan mu. In kin isa a arewa ki kai ni gidan yan uwan ku. Akwai gidan Boda Sarafa. Boda Sarafa shi ina ne gidan yan uwan su. Sai ma nan ka. Inda kada ma a ga wannan ne Allah la lashe ni wannan. To ba ni kwano sai
Wallahi da ki lashe gwanda da gobe. Na rantse da Allah. Kin ja ma kai. In dai bakin ciki ne. Yanzu na fara mu. Da wallahi da kin baki ki lashe. Na rantse da Allah. Ka kama. Gidan yan uwan mu ne ko? Ko fasa ne gidan yan uwan mu ne, gidan yan uwan ku ne? Ya sani bai biyo ki ba. Ni ma da na sani ban zo da ke ba. Kuma da ke kai ne ba za a baki abinci ba. To ai saboda ke ne na Aunty! A'a iya lafiya kuwa. Ba ta bani ba. Allah take anti wallahi tare muka ci. Da zo ko da a gaban ta zo ko da a gabana. Ke iya haka ake ku ci abu tare kuma ki ce ba a baki ba? Anti ma ya anti ma tashi mu tafi. To shi kenan ku gaida gida. Yawa mun gode. Amma anti. Antun ku ce. Ba kaza. Mutai. Saki kara cewa biyo ki. Ki ba zan kara zuwa da. Kana wuce ki ba. Anti sai an ji ba.